An gargaɗi al'ummar jamhuriyar Nijar kan amfani da wasu nau'ikan magungunan mura guda 25. Hukumar ta sanar da hakan ne a yayin wani taron manema labarai da ta kira a ofishinta a babban birnin Yamai. Hukumar da ke kula da sa ido akan ingancin magunguna a Nijar, ANRP, ta ja hankalin jama'a da su guji yin amfani da wasu nau'ikan magungunan mura guda 25 da ake sayarwa a shagunan sayar da magunguna a faɗin ƙasar. Kazalika hukumar ta sanar da hakan ne a yayin wani taron manema labarai da ta kira a ofishinta a babban birnin Yamai. Shugabar hukumar Dr. Ɗannuhu Barira ta ce sun ɗauki wannan matakin ne sakamakon wani binciken da suka yi da ya kuma gano cewa waɗannan magungunan mura suna da illa sosai ga lafiyar al'umma. Magungunan sun ma fi yin illa musamman ma ga yaran da suka haura shekaru 17 da mata masu juna biyu da masu fama da ciwon zuciya da cutar hawan jini, kamar yadda hukumar ta faɗa. Dr. Barira ta ƙara da cewa mafi yawan masu amfani da waɗannan magungunan kan je shago ne kai tsaye don sayen maganin mura ba tare da wata takarda daga likita ba. Ta ce wannan aikin da hukumar tasu take yi suna yin su ne don kare lafiyar al'ummar Nijar. Ta kuma ja hankali musamman ma a daidai lokacin da ake dab da shiga cikin yanayin sanyi, wanda a wannan lokaci ne aka fi yawan amfani da magungunan mura. Sai dai hukumar ta ce ta fara ɗaukar matakin janye wasu daga cikin magungunan a shagunan da ake sayar da su, kuma ta ja hankalin jama'a da su guji shan magungunan barkatai ba tare da izinin likitoci ba. Kuma hukumar ta ce a kiyayi sayan magani a kan titi da waɗanda ake talla a social media. Ta ce yanzu sun fara aiki tare da masu shagunan sayar da magungunan don ganin an dakatar da sayar da su da kuma janye su daga ɗaya daga shagunan sayar da magunguna a faɗin ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya tsare lafiyar mu, ya tsare imanin mu, ya haɗa kawunan mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.